أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a musamman manyan baki da suke wannan guri, jami'an gwamnati da sarakunanmu da malamai da sauran mutane wanda suka haɗu a wannan guri, musamman 'yan ƙungiyoyi na tallafi wanda suka zo daga faɗin ƙasashe da kuma wannan ƙasa baki ɗaya, maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka wannan rana ta kasance ɗaya daga cikin rana wacce nake jin farin ciki mai ƙarfi a rayuwata. Wannan rana ta kasance rana wacce cikin ikon Allah muka tara wannan asibiti mai tarin kuma mai albarka, wanda wasu azzalumai marasa kishin al'umma, marasa tausayin yara, marasa tausayin mata iyayenmu suka wayi gari suka zo wannan asibiti yana cike da yara marasa lafiya da iyayensu mata wanda suka zo daga gurare daban-daban domin nema 'ya'yansu lafiya. Wannan asibiti da kuke gani a wancan lokaci yana samun marasa lafiya yara fiye da 3,000 a kowace rana, kuma a wannan lokaci kamar yadda mai martaba sarki ya bayani, tunda kusan sa'anni ne mun san wannan asibiti, kuma mun san yadda mu ma muna ƙanana muke zuwa muna wuce shi muna gani muna alfahari da shi. Wannan zalumai suka zo dare ɗaya suka tashi yara suna kan gadonsu, babu lafiya aka cire su aka mai da su wani guri, wasu kuma aka ce su tafi inda za su tafi. Wannan rashin imani ya kai inda ya kai. Mata na kuka aka fitar da su daga wannan asibiti. Wannan asibiti da kuke gani kudinsa in an yi kiyasi ya fi biliyan 6. Aka zo aka samu wani ɗan lele aka sayar masa da wannan asibiti akan kuɗi naira miliyan 6. Mutum ɗaya katal ya kwashe wa al'umma dukiyoyi, ya cutar da 'ya'ya, shi ma yana da 'ya'ya, amma aka fitar da su aka sayar da shi miliyan 6. Wani abu ya tayar mana da hankali. Tun muna kamfen muka yi alkawari in Allah ya ba mu dama da wannan asibitin za mu fara. Yau cikin ikon Allah ya ba mu dama, mun zo mun gyara asibitin, mun sa duk wasu na'urori da ya kamata a sa, mun sa gado, fitilan ma ba mu yadda da fitilan nefa ba, saboda kada 'ya'yanmu da jikokin ma ɗauke wuta su shiga wani hali. Mun saka wutar sola a wannan asibiti awa 24, yara ba sa cikin duhu.
kuma mun kawo ma'aikata ƙwararru wanda suke likitoci da nurses da masu lura da dukkan harkoki na kiwon lafiya. Wannan asibiti mun kawo su suna nan, mun yi ofisoshi, mun saka kayayyaki, kuma za mu ci gaba da zuba ido akan wannan asibiti domin mu tabbatar da cewa ma'aikatan da muka turo bisa amana sun rike mana amana wannan yara da muke lura da su. Muna godewa Allah subhanahu wataala da ya ban mu da ranmu da lafiyar mu muka yi wannan abin da muka yi a yau. Muna ji aka ce Asiya Bayero Pediatric Hospital. Asiya Bayero ita ce mahaifiyar marigayi sarkin Kano, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi, Alhaji Ado Bayero. Mu ala kulli halin ƙoƙari muke yi mu kare martabar masarauta, domin mun san darajarsu, mun san mutuncinsu, mun san kamalinsu. Wannan baiwar Allah ji ya rahamshe ta, da za ta tashi yanzu farin cikin da za ta yi akan wannan abu ba karami ba ne. Saboda haka muna alfahari da abin da muka yi. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode wa manya-manyan mutane, musamman 'yan ƙungiyoyi na duniya wanda suke bawa harkar lafiya muhimmanci da gudunmawa, suke bawa gwamnatin jihar Kano gudunmawa domin inganta rayuwar al'ummar wannan jihar. Suna nan na faɗe su, dukkaninsu suna wannan guri, kuma na faɗe su a harshen Turanci. Muna gode wa malamanmu da irin huduba da faɗakar da al'umma da suke yi akan abubuwa da ya kamata al'ummar musulmi su lura da shi, kuma su dinga yin sa wanda zai taimake mu ya taimaki addininmu. Muna gode wa masarautu, muna gode wa 'yan kasuwa waɗanda suke ba da gudunmawa. Sati biyu da ya wuce na samu labarin wasu 'yan kasuwa da suka kawo gudunmawa, suka ce sun ba wa wannan asibiti domin taimakon waɗannan yara 'ya'yanmu da jikokinmu. Haka kuma na samu labari akwai waɗanda su ma suka siyo kayayyaki na share-share da lura da tsaftar wannan asibiti. Na so a ce an kawo waɗannan kaya nan, kuma an gayyato waɗannan mutane domin mu gode musu, kuma al'umma su gansu. Amma duk da haka na tabbata za su ji wannan godiya. Muna ƙara godiya gare su, muna ƙara kira ga al'umma da kowa ya ci gaba da ba da gudunmawa. Kada ce za a dogara akan gwamnati, ko za a dogara akan masarautu, ko za a dogara akan irin waɗannan ƙungiyoyi na duniya da suke ba mu gudunmawa. Dukkaninmu muna da nauyi da ya kamata mu sauke shi wajen taimakawa al'umma. Muna sane da irin wahalhalu wanda al'umma suke ciki a wannan yanayi, musamman yanayi da aka janye tallafi na man fetur. Wannan muna nan muna aiki ba dare ba rana. In Allah ya yarda za mu yi matuƙar ƙoƙari domin mu samar da abinci ga al'umma gwargwadon abin da za mu iya. Muna nan muna ƙoƙari mu tabbatar mun samar da
motoci da za su rage wa mutane wahalhalu, musamman yara da ake kaiwa makaranta. In Allah ya yarda za mu farfado da wannan tunumin yi nisa na yadda za mu dinga aje basis a kan tituna, yara za su dinga shiga ana kai su makarantu, musamman 'ya'ya mata a wannan jiha ta. Muna nan muna shiri mai karfi, in Allah ya da kwanan nan za ku ji mu. Zaurawan da suke wannan guri, Allah ya ƙara lafiya. zaurawa da suke cikin wannan jiha a ƙananan hukumomi 44, mun yi muku shiri kamar yadda muka yi alkawari lokacin da muke kamfen. Kwanan nan in Allah da za mu fara auren zaurawa a jihar Kano. Kuma kamar yadda muke alkawari, duk da cewa mun samu wannan jiha babu kuɗi, an kwashe kuɗaɗen al'umma, treasury zero, babu komai a cikin treasury. Aka an bar mana bashi na fiye da naira biliyan 300 a jihar Kano. Aka kun sani an kwashe muku fulotinku, kun sani an taba muku makarantu kamar yadda aka taba wannan asibiti, kun sani an taba muku makabartu, kuma kun sani an taba muku asibitoci. Muna nan muna kokari, dukkan haƙƙi kullum ina faɗa da ya kasance haƙƙin al'umma a jihar Kano, babu burina illa in tabbatar da cewa na kwato wa jihar Kano haƙƙin da muna nan muna shiri ga matasa waɗanda kuna ganin su a waje, inda duk muka yi suna bin mu cikin murna, cikin farin ciki, suna yi mana fatan alheri. Muna nan muna yi musu shiri ta yadda za mu tallafa musu ta hanyar sama musu sana'o'i da kuma tabbatar da cewa mun ba su jari yadda yake za su rike kansu, su taimaka wa iyayensu wanda suke da iyalai masu taimaka musu. Wannan shine dalili da ya sa manyan makarantu na koyon sana'o'i guda 26 waɗanda aka rufe su. Ina mai alfaharin gaya muku dukkaninsu mun bude su a wannan jihar ta. Zuwa wata mai zuwa za mu ɗebi yara a fara karatu a wannan makarantu. Haka kuma mun yi nisa wajen gyara makarantu na firamare da sakandare. Kowace ƙaramar hukuma mun ba su wa'adi, shugabanni na CRC suna nan suna aiki. Sati mai zuwa za su kawo mana rahoto, sati mai zuwa in Allah da za mu ba su kuɗi, kowace ƙaramar hukuma ta je ta gyara makarantu na firamare kafin ɗalibai su koma. Haka kuma za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun samar da abubuwan zama kamar bencina da sauran kayan aiki gwargwadon iyaka in Allah ya yarda. A wannan gaba nake ƙara godewa Allah subhanahu wataala da ya tara ma wannan guri, kuma nake so in ƙara gaya muku cewa mun kammala wannan. Yanzu kuma za mu shiga asibitin Murtala. Haka kuma na gano asibitin ya da kunya wanda yake shi ma yana buƙatar
dubawa ta gaggawa wanda shi ma tuni mun kai ma'aikata can suna yi yadda muka yi wa Asiya Bayero Pediatric Hospital. In Allah da haka za mu yi wa asibitin Yada Kunya, haka za mu yi wa asibitin Murtala, domin al'umma su ci gaba da amfana da kiwon lafiya. Ina gode muku kwarai da gaske, muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna kira ga iyayenmu, sarakuna da malamai da cewa ci gaba da yi wa wannan jiha da ƙasa tamu addu'a. Allah ya ƙara ba mu lafiya, Allah ya ƙara ba mu ikon aiwatar da ayyuka na alheri domin ci gaban al'umma. Allah ya ƙara farfado da tattalin arziki na wannan jiha da wannan ƙasa tamu. Matasan nan da suke wannan guri, da suke wannan jiha, Allah ka ƙara ba mu ikon rike su, mu nuna musu halaccin da suka yi mana, mu ma 'ya'yan halal ne, mu ci gaba da rike su da yi musu abubuwa na alheri. Na gode, salamu alaikum wa rahmatullahi. Jawabi kenan daga mai girma gwamnan jihar daga baya sai kwamishinan lafiya da zaga da kai domin kaddamar da wannan filin da za a sake buɗe shi a wannan rana ce. Idan sai mai kuma guna zan gayyaci attorney general da ta Kano wato kwamishinan shari'a barista Haruna Isa Dogon domin ya karo da addu'a. Ina rafta wa execution anthem Shi ne ga ya kube sa. Ya yi aikin shi ma abin da ya kamata ya ce shi. لا إله إلا الله لا شريك له له الملك وله الحمد يميت ويحيي ويموت بيده الخير وهو كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله